Uwa ka dan gwari. Yaran duk inda za mu je a garin nan mu je mu gaya musu Allah manzon Allah sun tsoron Allah a kiyaye. A ki san menene ni fa ko da za da kin wallahi gaskiya dole ne sai mun fada. Ba kai ba san me yake burge ni da kai dan gwari idan na ga mu je muna yau mutane. Uwa ka dan gwari. Hege baki. Ina mun ki san na da imani ya na zuciya na mu. Wallahi duk da ma ba mu dade da musulunta ba. Kanka da mu ai wannan duk a takawa hauna. A takawa hauna. To ai ko ka ce gaskiya yanzu gaskiya da zai yi ba. A dan bani dai lokaci ku kaɗan. za ka je ka dawo? A dan bani kamar awa biyu hakan nan. Ya dawo ba. Zona dawo banki saboda babar iskanci kana dan nan unguwar haifafan unguwar. Haka tsarin yake. Kuma na dawo kan yanzu ban da rashin mutunci dan Allah dan Annabi muna nan unguwar ake wannan abu nan unguwar. Wannan abu bai dace ba fa. Wannan abu babu kyau gaba da kuma wannan gaskiya dole ne sai mun fidi shi wallahi dole ne. Bai kamata su ni gaido wannan abu ba wannan abu wallahi fa da fa babu kyau na abu. Amma kuma sai zo a rinke kuma dole ne sai mun fidi gaskiya. To yanzu magana ta kare tun da kin daina kin tuba kuma kin yi imani to shikenan komai ya wuce ko ba haka ba dan gwari Wannan haka yake. ya ufa ya wato yanzu Uwa ka dan gwari. Kisan menene gidan kuma daga ba zan shiga mata wannan aziman. hajiya to ai bari in gaya ma na fi kawayo a wannan shiga in nuna mata hadisi in nuna mata sira in nuna mata ayoyi iri in ya so in muka wannan ke fa na gaba da zubi ne da kyau na kana ke fa bai ma kai zubi ba amma kuma zaki to nuna musu ku jahilai ne a Kano mu ka fita ban daga garin ka bari mu shiga mu a wannan daidai ka gane ai mu je daga Ka ji kwarata. wayo salamu alaikum Ka bari a hankali dan gwari. Uwa ka dan gwari. alhamdulillah babu ko wannan waje ko Lallai ma wannan.